man. Bukatul. Joko, iya joko, Allah ya dare gari ya waye. Yau azumin nan mun kai nawa ne? Rani nan je mu ga alajin nan ko bai fita ba, ko za mu samu wani abu. Ba cuta Ramadan, Allahu Akbar. Yan kasuwa, a sassauta Ramadan, Allahu Akbar. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Ya gida, ya iyali, ya yara. Yawwa, Allah ya sa alaji yana ciki. A yana yawwa. Ai alajin nan ba karamin kirki gare ni. Sai ai ina faɗa ma ko jero da shinkafa za. Ai dole ma ko 10,000 ko musamman. Allah ya sa dai alajin yana ciki. Allah gidan ne gida ne yana cikin wani hali yanzu. Wannan da ce wallahi geron nan da shinkafa haka. Ya kasance kana da lafiya ga kannai ga wasu ɗan uwa ne wanda aka ga ka fitar gida ake ka dawo a sai da ana duk sai da yake da kasuwa kuma ta wani ya canza da ma ta ana ba a ne yi ya mu san karin ba da mu da ya kama za a bada amma da sai kuna yanzu ka fita ku ko ba ai ta tambayan mu Allah ya yi ana Allah ya yi Allah to ba muna godiya Allah za mu kira ka alajin Allah Allah ya ƙara ka Allah ya ƙara ka alajin Allah ya ƙara ka